danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon shiri da zarar mun ɗaura. Bidiyon wani ƙaramin yaro ya ɗauki hankulan jama'a. A wani gajeren bidiyo da muka samu mai kimanin daƙiƙu 30, an ga wani ƙaramin yaro yana ikirarin cewa sai ya yi kuɗi, ya yi gida, ya sayi mota kafin ya yi aure, wanda hakan ya matuƙar ɗaukar hankulan jama'a.